turka shi wasa farin girki alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yanda suna da gwamnati, suna da immunity, suna da kuɗi, suna da fawon mulki, suna da sama, suna da ƙasa. Allah ya karɓi kujera ya ba injiniya Abba Kabiru Yusuf. Ramadanan gwamna sallama alkhairi a gidan kowa, haka kuma yanzu da izinin Allah alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah zai kuma karɓar wannan kujera a court of appeal. Dama ta mu ce a dawo da bako ya sha kwai, saboda ba za mu yadda da lam'ar da aka yi a zo a ce wai wasu ƙuri'u an yi ba a yi musu stamp ba, wasu ba a yi signing ba, to an sai su je su tambayi INEC. Wannan ba laifin dan takara ba ne, ba kuma laifin al'ummar gari ba ne, tunda ballot paper nan ta INEC ce ta ɗauko ta bayar, kuma INEC ta yadda an kirga an taddace, saboda rainin hankali da kiniberi da kinibibi a zo a ce wai ba a yi stamp ba, to an jiwa. To amma a'in Jafaru, ku lauyoyi ne ko kuma masana harkokin shari'a ne da kuke wannan tambihi? Ai mu ne gindin rasid yan siyasa. Lauya ai sai ta ɓaci zai zo. Alƙali sai ta ɓaci za a je. Mu kuma mu ne gindin rasid cancar wakar indiya yan siyasa. Saboda haka idan ka fito mu ne, ina za ka je mu ne. Saboda haka nake so in faɗa muku, mutanen nan daga ward level sun sa hannu sun yadda, daga state level sun yadda sun sa hannu, daga local government level sun yadda sun sa hannu, mazaɓa, local government, jiha duk sun yadda da su da mutanensa, har shi ne kwamishinan zaɓe ya tabbatar injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ci gwamna a jihar Kano. To yanzu ku dawo, ba ku da tawakkali, kun ce ko da tsiya ko Allah ya yarda ko bai yarda ba, kada Allah ya kiyaye. Kai gawuna da bakin ka kace idan kai ba alkhairi bane a jihar Kano, kada Allah ya kawo ka, kuma alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tunda ba alkhairin bane kai, in Allah da Allah ba zai kawo ka ba. Zargin ku fa akai da arangizo a wannan zaya hukunci da ake yanki. Su fito a dauko bugun gwani na dudu, su dafa mu dafa arangizo akai. Mutane ne ba su da imani a siyasance, ba su da tawakkali, ba su yarda da kaddara ba su san mummunan kaddara da mai kyau da mara kyau ba. Ai duk musulmi kunci ta rayuwar duniya kwallon balce, yau fari gobe baki. Saboda haka wannan abin an yi ne saboda siyasa mai girma injiniya da Tare Musa Kwankwaso a rufe ta da hassada Abba ya ci gwamnan jihar Kano. Kuma wallahi sunan wannan abun wasa fakirin girki Abba zama daram da izinin Allah. Kuma yanzu muka girka tukunya kauna mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso da injiniya Abba Kabiru Yusuf. Wallahi kar ku fasa, in ba ku fasa, za mu fasa ba. Barawo ma yace kula bare mai kaya.